kamannin su da yanda suke tafiyar da rayuwar su. Wasu kuma idan ba san furta ba cewar suna son ka, to gaskiya ba san ka ba suke. An ce ni fa ina son wani ko kuma a wani ina son ka abinda kuma binaraman ta dinno ko kuma shuru a barka cikin duhu ba a furta maka ba ba a nuna maka ba kai kawai kana biye sai daga ce ai wasu bai borawo a gaba ai wala matano ita dai aka ce duniya makaranta ce kan ta karance ka to kai kokari ka karante ta to haka wanda kake tare da shi da maganinukan da zai dinga furtawa zaka iya ka gani gaskiya ne ko kuma yaya shi yasa dazuni ce muku bambancin so da kauna shine ku doki misalin bambancin zuciya da tunani kai ka doki mutan ka sa cikin zuciyarka ba tare da kana nan ga tunanin menene yake so ko kuma menene yake so da kai suna ne yake fisbillah ko kuma yaya saboda shi so suna ya tara shirin da yake kawai yake birge ni shi yasa nake son shi ani kawai shi duka daga nema nake so ko yana da ko baya da wasu kuma abin da yake takama da shi shi suke so ba wai shi mutunan da kanshi ba ko kuma kaji a ce ka ni wance yarinyar fa sabban da kanta ne take take raina ko kuma nake son ta ko kuma a dan ta iya zance ta iya furici da dai sauransu shi yasa nake son ta amma gaskiya inda ya bangaren ta ne gaskiya ni ba son ta ba nake ga abin da yake birge ni da ita kawai shi yasa nake son ta